So a wannan bidiyo zamu ga yadda ake recording din quotation ko kuma estimate. Menene estimate? Mutum ya zo zai sai kaya amma kuma yana so ya ji kuɗin ne nawa ne. Zai je ya gana da mai gidansa ko ya yi tunani ya ga kayan naka ko ya je ya tambayi sauran mutane su ma ya ji nasu kafin ya zo ya saya. So wannan shine estimate. Ko kuma yanda ake recording zaka shigo transaction ka shigo nan transaction shi ma dai kamar sell da sauran transaction zaka zo kai searching ka sai ka zo ka zaɓi transaction type estimate. Kuma zaka iya zaɓen sunan customer ko kuma kai note ko kuma walk in customer. So yanzu misali anan zan iya cewa ina eba water 75 cl da 50 cl da kuma zan iya cewa da kuma spaghetti da kuma misali indomie shine yake so a masa estimate kuma carton yake so. So zan iya cewa misali quantity guda 10 yake so, guda 10, guda 20, wannan kuma guda 5 misali. Sannan a kowanne zan masa ragin nan na masa ragin 200, 1000, nan na masa ragin 500, nan kuma na masa misali ragin naira 20 misali kenan. So gashi nan zan ga kuɗin 700 da 60,000 da wani abu. Sannan zan iya cewa estimate. So a nan misali by choose customer ɗina zan iya cewa misali zan iya sa sunansa misali Aliyu Musa misali. So sai na ce estimate record transaction. So gashi yanzu record transaction zan ga transaction type ɗin estimate ne ga kuma duka details ɗin transaction ɗin. So yanzu abin da zai iya faruwa shine mutum zai iya dawowa bayan wata ɗaya ce yanzu yana so ya sayi kaya ko kuma zai iya dawowa gobe ce yana so ya sayi kaya. So idan ya dawo gobe ce yana so ya sayi kaya shin ya zan yi? Zan iya a nan dai gashi nan print receipt ne kawai for now a nan. So zan iya zuwa cikin estimate ɗin nan. Idan na zo estimate ga duka estimate ɗin da na yi gashi nan working customer ne gashi duka. So zan iya print receipt daga nan ma. Sannan kuma gashi nan duka kayan da ya saya ga discount ɗin da na masa duka 1520. Sannan kuma zan iya converting to sell. Saboda haka ba sai na sake zuwa na sake sabon sayarwa ba, kawai zan ce convert to sales ne kawai daga nan. So gashi yanzu estimate. So sannan kuma idan customer ya dawo min ba na masa estimate bayan wata ɗaya, wataƙila yanzu indomie ɗin nan ta bar 600, 5,600 ta koma 7,000. So kaga kenan an samu canjin price ɗin kaya. So ya nake so na sai da kayan nan? Shin na bar masa shi a price ɗin da muka yi na masa da 600 ko kuma misali in na updating ya koma 7,000 ɗinta na yanzu, price ɗinta na yanzu. So yanzu gashi nan idan ka zo ka zaka iya cewa use current prices ko keep original prices, duk wanda kake so. So yanzu zaka zo ka zaɓi payment method, cash ne, POS ne, menene, da kuma gashi nan zaka zo ka zaɓi customer ɗin in akwai wani customer. So a nan gashi bana so na zaɓi wani customer, zan iya cewa misali cash ne. Sannan kuma dama babu wani kaya da price din su ya canja a wannan. Inda akwai wanda ya canja zan ga yayi ja, wajen nan zai ja, zai yi mun warning cewa kaza fa mun ya 150 yanzu ya koma 200 misali. So zan iya converting to sell yanzu, sai ne convert to sell. So gashi nan yanzu is successful, yayi converting to sell. Gashi zan ga cewa converted to sell. Sannan idan na koma home ya kamata na ga 60,000 da wani ɗina gashi nan ya shigo mun wanda na sell. So yanzu bari misali na koma estimate. Bayan na yi estimate a mutum bari na sake wani sabon estimate misali in ce eba water 75 cl misali kuma in ce spaghetti guda ɗaya yake so, wannan ma guda ɗaya yake so misali. Bari in ce estimate bari na recording transaction. So misali sai bayan misali kwana 2 ya zo min sai ce yana so zai sai kayan amma yana so a ƙara ba 75 yake so ba, ba 75 cl yake so ba, yanzu 50 cl yake so, kuma yana so yanzu a ƙara masa hadda indomie. To kaga in na zo cikin estimate ɗina, na zo na estimate gashi nan wannan estimate ɗin nan da na yi gashi nan is still open. To zan iya cewa edit estimate. So zan iya edit estimate gashi nan wannan 75 cl ɗin nan ba shi yake so ba, sai na cire. To sai na zo na ce eba again, na searching ga eba yanzu 50 cl yake so. Sannan kuma zan iya cewa yanzu indomie na ƙara indomie.
to gashi nan carton yanzu yake so, carton guda 10 yake so, indomie carton guda 10, wannan kuma duk ɗaɗɗaya. So duka kuma babu discount, a haka zan bar shi. So gashi yanzu zan ga total updated amount gashi yanzu 57,000 ne. So zan iya cewa save changes. So yanzu gashi na save changes, ko da na zo print receipt zan ga cewa lalle yanzu kayan nan gashi nan sun yi editing din 50 cl ne, ga kuma indomie ta hau. So haka zan iya yin estimate, na editing estimate na kuma converting estimate to sales. Na gode.